danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Wallahi kamata na yi da na sanin soyayya da guntun namiji. Ke raba ni da kayan haushi, ba na gaya miki ba waɗannan guntayen maza masu kama da gongon maltina, wallahi mako da kauɗi da iya yi, wallahi cikin jinin jikinsu yake. Duje gaundere, hebu duje mai ganga, duje betuwa, hebu duje gandima, daru duje gandima, duje giwa, bebu duje bubara, duje yaunde, duje duwala, me wari wame. Tana tafiya sai ka ce wata agwagwa. Ai gara ni Allah ya bani arzikin kugun ne, shi yasa nake juya shi kamar agwagwa. Domin kuwa ko banza mace da mazaunai take ado, shi yasa nake juya shi kamar waina a tanda. Shi yasa Hausawa suke cewa dama ai kuturu da kudinsa alkaki sai na kasan kwano. Hey! Abun mamaki kuma. Sai dai matakka kuma da maza take kama. A tsaye take ba gaba ba baya, sai ka ce kwale-kwale. Hey! Baba na balaga, umma na balaga, ayi min aure, ko na lalace, baba na balaga kuma ba aure dole zan fitina, umma dan Allah ayi min aure. Ai ka san sunan kamayan ne a kunne na kamar kidan disco. Disme? Disco. Au, to ni na manta ma da sunan wannan abun. Wai shin Adaman tambaye ki, anya da a baya Adama baki rike gidan rawa ba? A gidan dujal na riki. Ba shakka, na ga alama. Kwarai kuwa, na ga alama. To yi haƙuri ki amsa ki ci, kuma in baki labari. Me ya faru da kamaya? San maso wani. Kake yi ba? Muke yi dai. Kyan kira an sawa dan bura uba ni sha tambayar mutanen Gombe ni sha Allah ya isan mutanen Bauchi ni ba ni amana sai da gimbiyan marban Gombe Ummi Salma dan kutumar durun ta kira ni na amsa ina zuwa sai na zo ko yanzu wallahi ni ba kare da ce sai aka dafa mu sha ruwa dan kutumar durun annan kayya ko yanzu dan bura uba shin ta fa ina suke neman mu nike da kuyakuyan kura masu kata manyan nama dan bura uba to da hurujubun shirgi sha Allah ya sa abokan gabaki gurusa maza gudu fa farkin bura uba sarki ne Wani ne ya saki tusa? Tusa! Ai ko a lahira an kawo mutum horo da wagga tusa, to ya aikata babban laifi. Ya ɓagga. Na ɗauka ma taya da ta fashe, dan bacci yake abun ya mugun jini da ni. Wallahi akwai larura a wannan motar. Wai, ga direba ban kuɗi na in kai ƙasa. Kai, Bulus, goma. Kai, warin me haka? Wani ne ya saki Waɗannan littafan da ake kira kutubu sitta maza ne suka wallafa su ba mata ba. Kai bari ma mu dawo a nan jihar mu ta Zamfara. Babban malamin mu da ya fice a duniya ya rubuta littafin tafsiri mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ka ga namiji ne ba mace ba. Kuma har yanzu ba mu samu ta irin wannan aikin ba. Ina matan suke? Suna wani selfie da rangwada.